yaro ba shi tambura. Ka sakon Nura Ali ɗan Rano, ni guban kiɗa in waƙe ɗan Rano, wanda ya sa in yi waƙa ta mazan fama. Kaucin ka ba sha nema zaki, me guri ashe shi ne mai tabarma, labule asirin ɗaki gogarma. Ku ba shi tambura in yara, waka muke a yau tai cara. Ka jarumi na yau har bara, mai alkawar kamar tattabara, wanda ke hana mi ƙara, wanda ya ce ni ma waka. Alhaji Nura Aliyu Rano, shi ya ce mu ranga waka, ga ta an zuba da hazaka, idan ana ta je da zalaka. Tambura muke yi wa maza, wanda sun fito sun yi gaza, ko ina su kan agaza. Allah ya ƙida dukkan muradi da Rasulallah, fata muke kan kairi. Ya Rabbana ya kamo hannu, Rabbana ya dafa ma, Rabbana ya cika ma, ya ƙara baka alfarma. Abinda kake yi ka cimma, duk burka ka sama. Arziki na manzan Allah, ba shi tambura yara. Assalamu alaikum masu sauraro, za ku saurari waka daga bakin Balansi Katsalle. Domin neman ƙarin bayani ga nambar waya kamar haka: 081 00 10 8901. A yi sauraro lafiya. Tintin ma tintin, tsindin ma tsindin, birala san tarayyar majalisa ne, tsohon sifikan Kano gwarzon mulki, zaɓe dubu ci dubu kai ɗaya ne.